Dan uwa, kafin mu sake maka asalin wannan bidiyo na mutanen da aka kama a hanyar Kaduna domin sani da halin da suke ciki a hannun 'yan ta'adda, muke roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa kamar haka. Duba su gani, dukkaninsu kiristocin Najeriya ne, alwaci ne mun ka ɗauka. Dukkaninsu in an ka ɗirga su ga nan. Yi rikodin din magana ba, saboda nan ba za ta yi yawa ba, za ta yi tsayi ba. Gaskiya muna da matsala kamar nasu, kan abubuwan da ana yi ma Fulani. Abin da ana yi ma Fulani suna so su yi fada da gwamnati, tunda ba su samu gwamnati ba sai suka juye da yawa. Saboda haka mu muna magana, muna kira da babban murya, musamman gwamnan Kaduna State. Ya dube mu, yan sauran Kaduna, mu Kristoci, muna cikin wani yanayi na wahala, wanda ko kana gidanka ne ba ka huta ba, kana coci ba ka huta ba, kana nan a gidanka. Ku riƙa daga kawunan ku sama, kuna kallon jama'a. Gaskiya mu muna kira da babban murya a taimake mu. Mu Kristocin Najeriya muna cikin wasu hali. Sannan muna kira ga gwamnatin Najeriya gaba ɗaya da dube mu da dubi Allah. Samu ya Saboda ana kusa da kashe shi wanda ke kusa da Fulani su. a Zamfara. Wurare daban-daban, in sun yi gidajen su sai a je a kore su a wurin. Shi yasa sun rasa wane ne za su yi da shi, sai suka juya da Kiristoci. Mu muna kira da babban murya ma gwamnati. Muna kira da babban murya ma gwamnati. Dube mu. Muna roƙon su dube mu. Gashi sun samu a wani yanayi, dama yan doke mutum ba sa rike shi fiye da sati biyu. An sake shi saboda akwai network. Yan gidan za su yi tattali saboda a sake mutumin su. Amma yanzu ga mu nan a daji, mu an yi garkuwa da mu yau da kwana 10 kenan. Ban samu na yi magana da yan gidanmu ba. Su ma suna neman mu ba su same mu ba. Su ma suna neman su ba su same su ba. Don Allah muna roka wannan network da an dauke bai taimake kasa ba. Bai sa an stopin kidnapping ba. Gashi nan har yanzu ana kidnapping. Ana nan ana kidnapping. Ga mu na kwashe mu. Dama ma in za su je wani wuri akan samu network a kira da cewa ga sunan zuwa. Amma da aka doke network sai dai su tafi wurin shiru su je su yi kidnapping nasu. Kuma ba za su samu manyan gwamnoni ko shugabannin kasa su kama su ba. Sai dai su talakawa muke shan wuya. In aka kama mu kuma ba za su zo su da mu ba.